ba zan fahimce ka ba. Ka ba soyayya ce ta rufe maka ido ba. Kabilan nan da gani sun rena mana hankali wallahi. Ba za ku yi wa kasar nan salama ba. Akwai mummunan gaba tsakanin mu kuma kina gani irin rikicin da yanzu yake aukuwa. Me sani abu yana faruwa a gidan wannan menene? Gaskiya al'amarin garin nan gaskiya ya da. Kai nan. Allah ma ya sa. Kan wannan yaro Kabiru wallahi hawa yake zuba daga nan hafa ka ganni a nan a rana ban karya ban ci abinci ba kenan so 4 so 5 babu abin da zan baka rashin lafiyar nan da sheda wannan magana ta ku ni duk ba gamsar da ni to ka gane me ya zamu yi da shi wallahi tallahi kuma suka kama mu da wannan ni fa baka sani ba duk damuwa na anan kanin babata shine bai da lafiya ina tunanin ya za a yi in fita da shi in kai shi kemis. Kaga abin da kai ko? Ku shawara kun ki ku ji. Kai da dan uwanka wai ana ce dawa kuna wani daga kai kuna gudu. Yanzu gashi sati ɗaya dan adam bai sa abinci a baki. Ni na yadda zan rika ce so daya. Fadace da muke da mutanen gani. Gaskiya babu tsari a gaskiya shawaran da zan baki Talatu in har shawaran kika ba kuma ne ma kika rasa cikin kabilan mu na gani ba babu wani wanda ya isa ya gaya miki magana ido na idon wannan Kabiru sai na bude kanshi kamar lillahi la ilaha illa da zub da jini da ake yi tsakanin kabilu biyu da ji a dai samu matsala gaskiya Kai, an kashe min damuwa. Akwai damuwa. Damuwa. Kabilar ji. Kabilar ji. Suna can suna ta mani kare dangi. wai me kake cewa? A ina gangare. Su waye haka? Yanzu wa ke maganan dawa fi sabidillahi. Ka kashe shi ba ko? Da mun kun faɗa. Kun ce da mun kuna baki ciki da kabilar ji ko? To wallahi tallahi kare. Tunda abun nan ya faru wallahi har yanzu gudawa nake yi.